wanda suka saba zo muku daga nan gidan TV ɗin Nijar daga Tripoli babban birnin ƙasar Libya. To madalla. Jama'a za mu fara da jarida 'yan baruwanmu. Jarida 'yan baruwanmu ta kawo tsokaci akan wasu maganganu da mutane ke yi a dangane da marigayi wato Ibrahim Abarshe Ɗanzomo. Wanda kuma wannan maganganu kwata-kwata ba su dace ba, domin kuwa wanda ya riga ya mutu. A hakikanin gaskiya, jarida ta yi ƙari da cewa kalaman da wasu ɗaiɗaikun mutane ke yi bai kamata ba, kuma yau abin da ya kamata a duba shi ne alherin da wannan bawan Allah ya shuka, ba wai sharin da ya yi ba. A'a, ana auna ne alherin da ya yi ai ya fi wani ɗan ɗaiɗaikun abin da ake gani ya fita, kuma kowane ɗan adam mai kuskure ne. Saboda haka ya kamata jama'a su yi hattara. Ya kamata ce mu kiyaye harsunanmu, domin kuwa harshenka zai iya kai ka ya kona ka cikin wutar jahannama gadan-gadan. Ya kamata mu iya bakunan mu jama'a. To madalla. Jaridar 'yan jirgi tana nan ta ce, 'yan kamishowa ciki ya ɗori ruwa, domin kuwa tun bayan sabuwar dokar da aka sa ta hana ɓalla hoto. Jaridar 'yan jirgi ta ce 'yan kamisho duka mafi yawancin suna nan ciki ya ɗori ruwa, domin kuwa babu cuwa-cuwa. Sannan kuma babu maganan ɗauke hoton wani a ɗora saman na wani, domin kuwa ofishin jakadancin jamhuriyar Nijar ya sake sabon samfuri daga bangaren lisifase, domin kuwa ya sake sabon samfuri inda yanzu lisifase ta zanto amfarance. Saboda haka maganan ka balle hoton wani ka ɗora bai taso ba. Kenan kuwa kaga babu maganan shafshaf, sannan kuma babu maganan jalli joga. Bugu da ƙari, har yanzu dai jarida 'yan a gyara cewa murna cewa ta to mu dai murna muke da wannan tsari, domin kuwa mun daɗe muna jiran wannan lokaci, ko mun daɗe muna jiran irin wannan doka, domin kuwa daman can mu muna jin zafin abin da ake yi na ɓangaren balle hoton wani a ɗora na wani, saboda haka ake cuta 'yan uwanmu 'yan Nijar masu tafiya gida, domin kuwa wani sai ya biya kuɗin shi akalla ya yi sati ɗaya, sati biyu, kwana 20, har wata guda, wani wata 2, wani wata 3 ma, wai yana zaman jiran jirgi. Shi kuwa bai san mutane an balle hoton shi an sai dama wani tikitin shi. Sannan kuma jaridar 'yan a gyara ta ƙara da cewa a hakikanin gaskiya wannan abin da aka yi yana da kyau, kuma hakan ya kamata. To jaridar 'yan sa ido kuwa daga ta wancan ɓangaren rangaɗe dariya suke yi, cewa suke su haka suke so, a su babu rusu, su dama 'yan sa ido ne a yi. Wannan abin da aka yi ya yi daidai, saboda haka 'yan kamisho sai su kama jikinsu, wanda yake yi tsakanin shi da Allah da ciga, wanda kuma daman ba fasinja ba ke gare shi, kurin zuwa ne yake yana wani takardu, saboda haka sai ya sani na yi. Sai kuma bangaren jaridar 'yan muke da wuri. Jaridar 'yan muke da wuri har yanzu dai suna nan dai sun yi tungun, domin kuwa har yanzu ba su buɗe ƙofofinsu ba na ofishin wato 'yan Nijar mazauna Libya. Har yanzu dai yana nan a rufe, to amma kuma ji kake kamar suna cewa sun buɗe suna aiki, amma shiru bakire. Idan muka koma bangaren jaridar 'yan sandika, jaridar 'yan sandika ta yi wani abun a zo a yaba mata. Jaridar 'yan sandika ta ce a hakikanin gaskiya abubuwan da suka wakana a lokacin jana'izar marigayi Ibrahim Abarshe, da kuma irin taimakon da mutane suka yi, da kuma irin ɗawainiya da jama'a suka yi, a hakikanin gaskiya abin a yaba ne. Lalle wannan shine ka tabbatar da cewa kan 'yan Nijar haɗe yake a ƙasar Libya, domin kuwa jama'a sun zo da fifi a lokacin sadakar uku, kuma an yi sauka alƙur'ani, an yi marigayin addu'o'in Ubangiji Allah ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah masa rahama, Allah ya shafe ƙasa goshinsa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa.
Bugu da ƙari dai, jaridar 'yan sandika har yanzu dai kamar yadda ta saba a jiya ma a shekarar jiya ne ta wallafo wasu takardun laissez-passer wanda wasu iyali ne wanda mara mai gidansu ya rasu, wata mace ce wadda mai gidanta ya rasu, matar dai tana da 'ya'ya kusan guda 3. To tuni jaridar sandika ta ɗauki wasu ɓangare na wannan abubuwan, sannan kuma sauran al'umma su ma suka ɗauki ɓangare na wannan takardu domin tallafa ma iyalin wannan mamaci domin su samu su koma gida jamhuriyar Nijar. Sannan idan muka koma ɓangaren jaridar 'yan leke-leke, jaridar 'yan leke-leke ta leko mana wani abu. Jaridar 'yan leke-leke cewa ta yi a kwanan nan ne ma'aikatan birnin Tripoli sun koro wani balarabe, wannan balaraben kwa ya samu ya fada a cikin gidan wasu takaru. To nan fa ikon suka runtuma cikin wannan gidan, bayan ikon sun runtuma cikin wannan gidan, takarun da ke cikin wannan gidan sai suka tsorata. A lokacin da takarun suka tsorata sun yi kokarin tserewa, a nan ne wani iko da ba a gane kowane ne ba ya bude ma wani bawan Allah wuta a hannuwan shi, inda a yanzu haka wannan bawan Allah an kai shi likita kuma an mai magani. Sannan kuma tuni wani bawan Allah mai taimako, wani wanda aka fi sani da baba mai samari tuni ya dauki yaunin tiken wannan bawan Allah domin kai shi gida Nijar. Sai mu ce Ubangiji Allah ya kare gaba, shi kuma da ya yi wannan taimako Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa mai cikin mizani. To madalla, har yanzu dai kar ku manta kuna rangada wannan jaridun ne daga nan gidan TV ɗan Nijar, kada ku shagala. To madalla, sannan idan muka komo ɓangaren jaridar 'yan baruwanmu, jaridar 'yan baruwanmu dai shiru ta yi, har yanzu dai bata ce uffan ba dangane da rashin buɗe wannan ofishin 'yan Nijar mazauna Libya. Sannan kuma jaridar 'yan baruwanmu ita dai ta yi ji take da shiru kake ji, babu dai wani bayani. To idan muka leƙa jamhuriyar Nijar kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Nijar wato Bazum Muhammad ya kai ziyara a Difa, inda ya kai ziyara a Difa domin tabbatar ma da mutane cewa fa tsaro ya fara samuwa. To shugaban ya kai wannan ziyara ne a cikin yanayi na tsaro, kuma an ba shi tsaro sosai. Sannan idan muka komo ɓaran kuma Tripoli Libya, a kwanan nan jarida 'yan jarida 'yan leƙe-leƙe sun ce haƙiƙanin gaskiya an zarga wani mummunan zahi a cikin birnin Tripoli nan, domin kuwa satinin da ya gabata mutane sun iya gasuwa, kuma san mai fatan Ubangiji Allah kawo mana sauƙin wannan zahin, domin ko ga cire wuta ga zahi ga garin babu iska ji kake ɗiɗɗiɗɗiɗɗi. To madalla, ƙarshen jaridun namu na yau kenan, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da sababbin jaridu masu ƙayatarwa. A wannan gurin ne muke ce muku jama'a mu huta lafiya, mu ne naku gidan TV ɗan Nijar daga Tripoli.